jama'a masu kallon mu, sunana Khadija Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Kamfanin Kannywood GWOZA ya kinkimo muku ingantacce ƙayataccen shiri mai suna masu bane. Za mu fara ɗaukar muku wannan shiri ranar 24 ga wannan watan da muke ciki. Za mu fara kawo muku wannan shiri a tashar mu ta GWOZA TV. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa. Assalamu alaikum masoyana. Sunana Hafsat Jega, wacce aka fi sani da Wayel ɗan Tabashir. Masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, ina godewa sosai. Kuna nuna min ƙauna a duk inda kuka gani, kuna nuna kun sani kuma za ku min dariya. Ina matuƙar godiya. Masu jan haushi na kuma da masu zagi na a comment ko a gabana ko a bayana, na yafe muku har gaban Ubangiji, na yafe muku masu zagi na. Kuma ku ci gaba da zagi na. Zagin da kuke mun ma nasara ne a rayuwata. Masu ƙaunata ina godiya, maƙiyana kuma Allah ya sa ku fi hakan. Allah ya sa duk inda kuke ku kasance masu jin daɗi da nishaɗi a kowane lokaci. Ni ce taku Hafsat Jega. Na gode sosai.